Atiku Abubakar ya yi fatali kan hukuncin kotun tirabunal da ta yi a makon da ya gabata kan nasarar Bola Ahmed Tinubu da ya yi a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka to ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Atiku Abubakar wato wazirin Adamawa ya yi fatali da Tribunal Court sakamakon hukuncin da ta yanke na kan cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi winning ɗin shari'ar da su Atikun suka shigar a kan. Kashim Shettima shi ma ya yi nasara a kan Peter Obi sakamakon suna zarginsa da cewa bai sayi fam ɗin Deputy Vice President ba, ya sayi fam ɗin sanata ne da aka shigar da shi ƙara. Wannan kotu dai ta tabbatar da Kashim Shettima shine Vice President ɗin Najeriya, wato Vice ɗin Bola Ahmed Tinubu President. Tuni dai kotun ta fatali da ƙarar da su Peter Obi suka shigar a kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a kansu. Lauyoyin Peter Obi suna ikirarin su ne Peter Obi ne ya yi nasarar cin zaɓe sakamakon murɗiyar da aka yi, kuma shi ne bai yi nasara a kan wannan election ɗin da aka yi na bana ba. Tun a watan da ya gabata ne, wata uku da ya gabata ne suka shigar da ƙarar da Atiku wazirin Adamawa da shi Peter Obi da sauran jam'iyyu, amma jam'iyyar NNPP dama can bata shiga ƙarar ba. Kotun da ta gabata ne dai satin da ya gabata aka zauna hukuncin ƙarshe da aka yi ranar da ta gabata ta tabbatar da Bola Ahmed Tinubu nasararsa, wanda shi ne ya cinye zaɓe da ƙuri'u miliyan 8 da wani abu. Sakamakon haka ne suke zarginsa da cewa an tafka maguɗi a zaben da ya gabata. Shi ne nan take su wazirin Adamawa da Peter Obi suka shigar da ƙara a kansa kan cewa lalle wannan zaɓe da aka yi ba halartaccen zaɓe ba ne, an yi maguɗi sosai, bisa la'akari da INEC ta ce za ta iya amfani da bibas wajen tantance masu 'yan dangwale, amma kuma a wasu wuraren san ba a yi hakan ba. Nan take dai lauyoyin Atiku Abubakar suka ce to lalle ya kamata a kawo wannan bibas ɗin gaba ɗaya inda ake zargin ba a yi aiki da su ba, a kawo a duba su ya lamarin yake. A nan INEC ba ta yi wata ba, suka ce wannan ba huruminsu ba ne. Kotu kuma ta ƙara tabbatarwa da cewa ai ba lalle ne sai INEC ta yi amfani da wannan bibas ɗin ba a wajen tantance ko masu kaɗa ƙuri'ar zaɓe ba. A nan ne ma tun a nan lauyoyinsu Atiku Abubakar da na Peter Obi jikinsu ya sanyi sakamakon wannan ikirarin da lauyoyin ɓangaren gwamnati wato na Bola Ahmed Tinubu suke ikirarin cewa ba su da hurumin da za su tirsasa ma INEC akan cewa dole sai ta yi aiki da bibas. Nan dai an kori shari'ar su Atiku Abubakar, amma Atiku Abubakar ya ce da sauran rina a kaba, ba a gama, za yi appeal nan